ga tambayoyi ga waye da sauransu, so za mu yi akuri mu tsaya a haka. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da yake cikin wannan karatu Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Muna da lokacin amsawa. Assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Malam don Allah ina son kai mini bayani akan maulidi ko? An ce babu kyau, kuma lokacin da annabi ya yi ijira zuwa madina an buga masa ganguna, an kuma yi waka, kuma an ce babu kyau. To ya kenan malam? Na farko muna amsa sallama. Na biyu, Allah maɗaukin sarki ya amsa dukkan addu'an da aka yi. Shi wannan mai tambaya a dunkula kawai tambaya ne akan maulidi. Tambaya akan maulidi wani abu ne wanda yake kullum ana yin sa, kusan duk shekara idan irin wannan watan ya zo na Rabiul Awwal, abu ne mai maimaituwa, shi ma ya zama idi. Dama ma'anar idi shine abin da duk lokaci in yi sai me, in wannan ranar ido sai an yi shi, shine idi, shine a kalmar larabci. To yanzu wayansu musulmai sun samu idi na uku, bayan idul karamar sallah da babban sallah kuma akwai idin mai maulidi. Abin da yafi ba maki, shi wayancan idin karamar sallah da babban sallah tun zamanin annabi ana yin su, amma wanda suke maulidi yanzu ba sa karamar sallah da babban sallah, ba sa murna da fitowa da annashawa irin wanda suke na idin mene maulidi. ƙarya ne ko gaskiya? Da gaskiya. Yanda suka ɗauki abin ya fi karamar sallah ya fi mene babban sallah, amma da ni da su da ku duka ba wanda ya ittifaki annabi wannan idin ba, wannan babu wani sabani tsakaninmu da su. So kaga wannan abu ne wanda yake na abin tsoro kwarai da gaske, kuma wanda yake nuna in ba dan ana karantar da sunna ba da yanzu wataƙila addinin manzon Allah da sunna annabi babu ita. To ai yanda zaka gane gaskiya ne cewa da yanzu babu sunnan manzon Allah inda ban malaman sunna ba, ko maulidi ba gaskiya bane, ai yanzu ba iya na annabi ake ba. A kwanan nan an yi na Shehu Inyas ko ba yi ba? To kaga idi nawa kenan suke da shi? 4. Akwai idin karamar sallah, akwai idin babban sallah, akwai idin Inyas, akwai idin manzon Allah. 4 kenan ko? To wayansu ma akwai na 5, shine idin Tijjani. Akwai da gaske ne ana yi. Nawa kenan? 5. Duk shekara da ai wannan 5 din. To akwai masu yin na 6 ba. Akwai wayanda suke laye irin su Shehu Dahir Bauchi, su ma ana musu ko ba yi? To kaga idan da wani ma a Sokoto zai zama 7, in akwai a wani a Kano zai zama nawa? 8, in akwai a wani a Kaduna zai zama nawa? 9. To kaga wannan daga wajen kai kanka ya kamata ka ba kanka an sa gane wannan tsiya ce. Kuma wannan abin akwai abin mamaki, dan adam ya bata lokacinsa kawai a ɗauki mota bayan wata 2 maulidin wani yiwu, an sake wata 2 ana ilorin yiwu, an yi nan wata 3 an tafi na an dawo idin wane. La shakka wannan ba addinin Allah bane. Musulunci ya fi ƙarfin ya ɗauki mutane yana ta ba su bukukuwa. Wai mai biki ne? Biki shine abin annashawa da murna da jin daɗi da ɗan wani nau'in hole wanda babu haramun a ciki. Yanzu addininmu da yake kiran mutane akan aljanna, shiga aljanna, a ce mutane duk wata 1 wata 2 sai an je an hole, an take da kiɗa, an tararawai, wannan shine addinin manzon Allah? Hal yumkin aza wannan zai yi? Ba zai yi ba. Addinin Allah babu allahu da mai alla'ib, wasa da wargi. Amma abin da aka ɗauki maulidi menene sunansa? Wasa da wargi. In ka ɗauki idi babban sallah da ƙarama, babu wasa da wargi a filin idin, sai dai an sauko he a samu 1 2, ko a sami yara su ɗan yi wasannin da aka saba wanda a zamanin annabi ya ba su dama su ɗan yi wasansu. Haka ne ko kuma ka samu abin da shafi al'adu wanda ba a danganta shi da sunan mai addini. Sarakunan gargajiya a tafi fififi can al'adansu, in suka ce addini ba su ma addini adalci ba su ma. Na tambayinci wannan matsala. To amma shi maulidi, shi wannan fifi din da wannan haduwan da wannan rawan da tsiyan shi ne kashin kan maulidin ba. Amma a idin da ake na la'iya karama da babba akwai wannan tsiyatakun a cikin addinin musulunci. Kuma wanda suke wannan da'awan maulidin addini ne, su suka fi kowa da'awan littafan fiqhu, littafan malikiya, su 'yan malikiya ne. Amma tun daga qawaidi har lawwali har mudawwanatul kubra babu babi ɗaya na maulidi ko dai babu.
duk littafin da suke karanta a zaure babu littafi ɗaya da ikawo babu maulidin nabi. In an samu babu maulidin nabi to abin da yake nufi babu lokacin da aka haifi manzan Allah, ma'ana ana so a maka bayanin ran yaushe aka haife shi, a wani wata, a wani shekara, amma ba wai babin bikin maulidin manzan Allah ba. ƙarya ne, wayan suna yaudaran mutane sai ɗauko maka littafi na Isa ibn Kathir da wayan su malaman sunna su ce ai ga su ma babu maulidin nabi. Da gaske ne akwai littafan siran da suka rubuta sunan babu maulidin nabi, amma ka karanta kasan ka ga me suke nufi. Ana wani daga sun ce wulida fi amil fili fi yaumi kaza, sun gama babin ya shigi, amma babu lokacin da za a ce a zo a taru a yanka shanu a yi kaza. Amma kaga suna daukan hankalin wanda bai da ilimi, saboda kalmar maulid ina nufin zai iya daukan wurin da aka haifi mutum, zai iya daukan ran da aka haifi mutum, zai iya daukan lokacin da aka haifi mutum, duk yana iya dauka. So da haka don Allah ya kamata mu ji tsoron Allah. Kalman cewa wanda baya maulidi maƙiyin manzo Allah ne, na sha faɗi ko a wannan kujera. In dai aka ce maulidi wanda bai yi maƙiyin annabi ne, to gaskiya wannan kalman tana da zafi da yawa, domin an danganta masa abba annabi gaba ɗayansu maƙiya manzo Allah, don cikin sahabbai dukkansu ko mutum ɗaya bil ijma' babu wanda ya maulidin manzo Allah. Ya taru ranar ai'uwa ya yi biki, ya yanka abin yanka, a taru a zaga gari murna an haifa annabi, wannan kowane musulmi na yi, kar a shigo da wani dabara wanda ikarkace rasa yadda zai sai ce ai dole kowa ma yi maulidi, in baka yi murnan an kai murnan malan da aka yi ai shine maulidin. To mu ba shi wannan muke nufi ba, wannan wajibi ne, amma abin da muke nufi bikin a zaga gari dole din ranar sai an taru maza da mata, an yi wake-wake, an dafa abinci, an yi kaya, an au dawakai, au menene maukibi, an yi wane ne. Wannan shine muka ce ba mu san shi addinin musulunci. Wa'anda suka fara kirkiro da wannan a zamanin karni na 4 ne, a zamanin daulatul fatimiyya, in shi'a ne suka fara kirkiro da maulidi a duniya, ba ma yan dariƙo bane. Yan dariƙo goyo suka yi daga baya, suka ɗauka daga wajen yan shi'a, kamar yadda da yan shi'an suke tarabansu ba sa ganewa, ku daban yan shi'a daban, amma sa ga cewa suna tarabansu, daga rabansu a suka manna musu wannan gida na mai maulidi. So la shakka wannan ba daidai bane, kuma su kankansu yan shi'an farko ba su maulidi ba, tunda mun ce an yi ne a karni na nawa na 4 aka kirkiro da maulidi a daulatul fatimiyya a Misra. Sau da haka wannan maulidi in addini ne da mu samu hadisi, da mu samu aya da ta yi mana ko guda ɗaya ta yi ishara, ko daidai da a samu. Annabi ya yi bayanin komai, ɗaya daga cikin magabata ina cewa manzo Allah bai rasu ba sai da imana bayanin komai na addini, hatta yanda za mu yi kashi da fitsari sai da annabi ya faɗa. Amma i kasa bayani akan yanda ake maulidi, saniya za a yanka ko rago ko talatala ko kaza, duk annabi ya kasa wannan magana. In an zo wurin sallar raka'a biyu ake ko 3, ana khudu a farko ne ko a tsakiya, duk wani ba a idin karama da babba ba. To ka tambayi malamin ka, shi idin manzon Allah raka'a nawa ake inji manzon Allah? Ana so a fito wajen gari ne ko a cikin masallaci ake, mai annabi ya ce? Abinda nake nufi ka tambaye shi, akwai amsa? Babu. To akwai addinin da a ce idi ne amma bai da wannan tanadi-tanadan, bai da wannan tsare-tsaren. Kowa da yanda yake, yan Misra yanda suke naso yanda suka ga dama, yan kasan Kuwait yanda suka ga dama, yan Najeriya yanda me suka ga dama. So yana da kyau mu ji tsoron Allah, bakin annabi bane maulidi. In yin maulidi annabi kin annabi ne, to annabi shi ya fara kin kansa don bai yi ba. Ka ce mana yayi azumi yayi kaza, kai kana azumin ran Alhamis da Juma'a ne, duk ba ahlus sunna suke azumin ba. In wannan ne maulidi, to waye suka fi azumin Alhamis da Litinin? Mu ne. Wallahi mu ne. So da haka wannan kan annabi yayi ko muna yi, kuma shi ba so ɗaya ake a shekara ba, duk sati ne rana biyu. Kuma shi da yake ba na cece ba ne, kaga sai mai imani. Babu lashe-lashe a ciki da makushe-makule. Shi rage sha'awa yake, wancan kuma me cakudu ake da mata, kaga wancan babu ruwan ahlus sunna. Yawwa duk masu kazanta su karata a can. Muna mu tsafta ne, asiyamu ne, azumi ne, ya rage maka sha'awa, ya kusantar da kai da Allah, ko ba haka bane? Wancan kuma cashewa ne, cakuduwa ne, kallon can da nan ne, sai a tayi a karata can, dama ana aka saba. Wani addini ne da a ce maulidi irin yanda ake, wannan maganar cewa cakuduwa wannan an shigar da shi ne, mu bar wannan, dama wannan kowa san haramun ne. Me ya magana ne akan tsuran maulidin a taru ko ba cakuduwan, akwai shi a musulunci? Babu shi.
son annabi ya kare shine ka bi sunnan annabi ka so shi a rai dole ne wanda bai san annabi kai ba musulmi bane ba musulmi bane kana kin annabi ka zama musulmi ma yumkin kai in ka fifita san danka ma ko matanka a ranka ko dukiyarka ko gidanka sama da manzo Allah ka samu ragowar me imanin ka bai cika ba kama soshin amma bai kai irin na wani abu ba to imanin ka bai cika ba wannan aka annabi faɗa hadithin Umar an ce anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi yace la ya Umar yace hatta min nafsi ya rasulullah yace al'ana ya Umar yanzu ne da ka so ni sama da ranka ka zama to mu'mini amma da kace kai ɗaya ne ranka ne kawai ka fi so sama da nawa lokacin imanin ka bai cika ba kuma wallahi babu alama masu manzon Allah na gaskiya wallahi kama ahlus sunna wallahi babu yanzu mutane da yawa ba sa san gemun nan kaga suna barin gemu amma ahlus sunna ba ana zagin su budurwa tana ce ban san ka tsufa da gemu amma wallahi ba dai cire ba me dalili saboda tsabar son manzon Allah wallahi tallahi da gaskiya ne amma ka gan sun cire tal kuma suna zuwa babin wadda a karanta sirar manzon Allah ni dariya mutanen suke bani he a tara ce ai sira da a karanta he a ta karanta manzon Allah kaza ba gajere bane ba dogo bane mutum ne mai kaza yana Allah ciki gemunsa a cike he ka leka haban sai ga gaba ɗaya sun share wai masoya manzon Allah abin kunyan barawa kai da kake damuwa da mutane in sun zarge ka akan wani abu annabi baka yi kuna fifita al'adu da gargajiya akan addinin Allah kaga mutum ya zama babba a cikin su sallan ma in yana waiwaye wallahi tallahi ko sallar su ai ta manzo Allah ba ka je ka kalli sifatu salatin nabi ba wani albani nake ni ba littafi a'a ka karanta duk littafan duniya yanda annabi yake ruku'u da sujjada ka kalli sallan yan maulidi ka kalli sallan wanda ba sa maulidi wanne ne irin ta manzon Allah su da kansu baka amsa amma aka ce wayannan ne ba su san manzon Allah a zagi annabi a duniya suwa suke rubutu suwa suke waka su kare manzon Allah suwa suke raddi ma faransa ko ina ne in ta yi don Allah suwa ne malaman ahlus sunna Najeriya su iyakaci a samu mutum ya rera waka ya faɗi ƙarya akan manzon Allah ya ce shine Allah a nan iya son annabin ya kare a buga mandiri ai ihu amma ran da aka ce an taɓa manzon Allah a duniya ba ka jin bakin kowa sai wanda aka ce mu da aka ce ba ma san manzon Allah mu kada muke difayin manzon Allah kuma in ka basu wallahi ba za su yi masa dubayi ba Allah ba za su yi ba littafan da ahlus sunna suka rubuta daga zagin annabi da zana otan manzo Allah zuwa yau sun fi 100 akan raddi mawa'in da suke cin mutuncin manzon Allah ma dole ka ce wai ahlus sunna ba san manzo Allah yanzu aje a nemo littafan da wa'inda suke maulidi suka rubuta dan kare zagin annabi da aka yi a wannan zamanin a rubuce da ilimi a nemo na ahlus sunna ni na san an samu nasu 10 sai an samu na malaman sunna sun fi 100 wallahi amma su san annabin ya kare ne a yawo da buga mandiri to wai inda annabin nan irin na kuma da musulunci ma zai zo duniya kawai mutane ka ga mutum ya zama kamar mata ya sa kwalli akan wani abu wai yana ta waka a angosu wai shi sha'irin manzon Allah ne baya karantar da hadisai bai karantar da al'umma dun Najeriya suwa suka karantar da alkur'ani da sunna da fiqh kauye da birni suwa suka waka wannan addini ne kan wai mu ne ko kuma yan dariku ne tukunna mu ne amma ku ce ba ma san manzon Allah in ba dan wanda suke ahlus sunna Najeriya ba ina addinin musulunci a Najeriya ma yake suwa suke da'awa suwa suke bude makarantun islamiyya suwa suke kantar da alkur'ani suwaye suke komai na addini waye ne ko kaji in dai kana son ɗanka yi karatu ya waye ya bi wani abu na addini su ne ahlus sunnan dan mace ba ta son tana son ta sa gele amma saboda manzon Allah ya ce ma annabi ya ayyu annabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihin haka ahlus sunna nan muna ko kana so da aka ce sa ijabin ki saboda yudinina alayhinna suna sa ijabi to da mu da kowa ya kusa da manzon Allah kenan ta da ce wani magana wai maulidi shine alaman kana son manzon Allah kawai ka zo ka yi ulanan maulidi ka zaga gari ka ana mutane shigewa ka yi kashi akan anya ka kira 'yan kawai dolaye kawai ku cika wa mutane gari da shara shi kenan shine kuna son annabi masu da'awa suna can wani na Ghana wani na Togo wani na kaza ana ta rubuta addinin musulunci
malamanmu suna ta sharhin hadisai fatul bari ana ƙara ta'aliki ana ta karantarwa sunna tv african tv duk duniya a san sunna manzo Allah ko ce wai wannan zagawan da wannan rana mu zo mu taru shine kawai muna so annabi duk wannan ba aiki yake manzon Allah ba in ba dan abin da ahlus sunna suke ba na rantse da Allah da yahudawa da kirista sun mamaye Najeriya gaba da yanta in dai abin da yan ɗariƙu suke ne wallahi da yanzu babu musulunci sai dai suna da baki me suke ma addini ne kan rawa ne fa kawai da buga mandiri ba akwai wani abin da shige wannan ne so da haka wannan magana ne wanda ya kamata dan adam ya ankalta ka kalli ma'alu sunna ka ce makiya annabi ne sai dai in an mai da kai wawa baka da hankali ka duba da malam balalin nan saurayi mai kyau amma ka duba gemu wallahi tallahi tsabar son manzo Allah amma ka duba yanda ya barge mu kana ce mushi me yasa dai ce maka annabi ne ya bari amma ka je ka samu irin su kaman ka a shekarunka in ka duba nan din shi zaka dauka budurwa ce a shekara 17 fel fada din gani kuma in kace annabi yayi rayuwa fada maka yanda fuskar annabi yake dai ce irin naka haka annabi ke bayan da iya amma sai ce maka shi na son annabi wai yana maulidi mu dai mun fada in an ce mana makiya manzo Allah ahlus sunna ba sa maulidi to hada mu da manzo Allah da sahabbai duka mu ko mun yadda Allah ita da mu da annabi da sahabbansa da irin abin da suka yi ko kuma Allah ita da ku da wanda suka fara yin maulidi ku ce amin in gaskiya ne maulidi ba sunna bane ba musta'abbi bane ba komai bane ba daidai bane annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd wannan addini ba wasa bane ba wargi bane matasa suna so ana jin dadin abin saboda akwai rai akwai dan menene akwai nishadi a ciki akwai casu sosai wallahi kiristoci suka ce ai mun samu yan uwa yanzu kan muna ganga a coci suna yi su ma yanzu isa ko kirista ka tambaya ka ce wane ne musulmi a tsakanin ƙungiyoyi na musuluncin Najeriya wallahi zai ce maka in dai musulunci ne wa'annan su ne musulmai amma wa'annan yan uwanmu ne ba abinda muke kawai Allah ukun da muka ce ne ba su faɗa ba amma a wuraren kiɗa da haɗuwan maza da mata da cakuduwa kusan duk ɗaya ne ku yi hakuri na tsananta amma ma'allinsa ne yana da kyau a tsananta ba laifi ba ne na akwai kalmar da ya ce annabi ya yi hijira an tare shi da kiɗa an yi waka to shi wannan wakan da kiɗan wannan duka tsala albadar alaina bai inganta ba wani hadisi da izo ingantacci akan wannan matsala mu kuma ba ma gina addinin mu sai akan abin da izo da isnadi mai kyau ko da ya inganta bai inganta ba kaddara ya inganta abin da annabi faɗa a ƙarshen rayuwarsa ya soke abin da ya faru kuma mutane suna ban mamaki wani lokacin da annabi ya zo garin Madina su mutanen garin Madina nan kan a lokacin farkon musulunci ne ko sun yi ƙarfi a cikin musulunci ai bari na faɗa maka lokacin da annabi ya zo Madina giya ma ba haramta ta bai ka cika da shan giya amma daga baya aka me aka soke lokacin da annabi ya zo garin Madina babu zakka ko akwai daga baya aka me aka farlanta lokacin da annabi ya zo garin Madina babu azumin Ramadan daga baya aka me aka farlanta irin sa ijabi da annabi ya zo garin Madina ana shiga gidan manzo Allah babu izini kai tsaye ƙarya ne ko gaskiya daga baya aka ce me la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dhana lakum ila ta'am ashe kenan abu da yawa farkon musulunci ba shine a ƙarshen musulunci ba so ko wannan abin da a kaddara ya faru hadisi ne bil bukhari annabi ce la yakunanna aqwamun min ummati yasta'illuna al-hira wal harira wal ma'azif kai an zo an samu insu a cikin al'ummata a ƙarshen zamani suna halatta giya da zina da kuma kada-kade wannan yana cewa zina me haram ne giya me haram ne kida me haram ne ibn mas'ud ya faɗa yace sai da ya rantse yace da Allah ya faɗa a cikin suratul luqman wa minan nasi man yashtari la'wal hadith yace wallahi inna al-ghina na rantse da Allah kida ne su dubban san wannan abin da ya faru ba a tsala al-badr inda ya inganta ma tukuna nake nabi so da ka dan uwa musulmi don Allah addinin Allah mun san yadda shari'a ta zo lokacin farkon musulunci da mutanen zuwa garin Madina me a lokacin ba haramta ba suna wayan abubuwa da wanda daga baya a hankali musulunci na karuwa ana haramta kaza ana har musulunci idawo shine asalin wanda Allah ya tabbata so me da damuwanka a ce
inda ya halatta cewa an yi wannan sahabbai, kai na yanzu ne ka gano tsala albadr dalilin kiɗa da maulidi ne, sai na abubakar bai gane ba, umar bai gane fassaran ba, aliyu ba su gane ba, tabi'ai ba su gane ba, sai a karni na 4 bayan shekara 400 da wani abu sai a gano duk wayancan ba su gane an tare wanzan Allah da me da mandiri ba, yanzu ne aka gano bar a fara aiki da shi. Kai dai shakiyanci ta motsa kawai ana so a hole karama addinin musulunci kare. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka akwai tambani kun kuma akuri mu bar wannan tambayoyi sauran sai sati mai zuwa. Muna jima ba ma amsa tambaya, so zai iya yiwa wani satin mun zo ko da rabin time muka yi na duba tambayoyi suna da muhimmanci sai mu tsaye da karatun mu amsa, saboda gaskiya an kwana biyu ba a amsa tambayoyi ba. Ba mu kafarta yan maulidi ba, mu ce yin maulidi kafirci ba, amma mu dai mun ce maulidi me bid'a ne kawai. Me bid'a shine annabi bai yi ba, abubakar bai yi ba, umar bai yi ba, kuma annabi ya faɗa da mu da ko duk mun yadda alaikum bi sunnati wa sunnatal khulafa'ir rashidin, kuma duk babu sabani tsakaninmu da su a wannan shekarun ba a taba yi ba. Shikenan mu muna wannan addinin na farkon, ko ku dauki na me na karshen. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.